zarce wa macijiya a daɗi. Ashe so na da daɗi haka ni na jiyo, domin a cikin fadar so ni ta nan na biyo. Kin mahalaccin ƙauna a fari ni na jiyo, na ɗanɗana so zumar shi da daɗi. Kalamai na so a kunnuwana da gardi, na yi tunanin mai so shi ko bai wahala. Wanda ya samu abin so ba shi ba matsala, balle a ce kuma mai san shi ya mai illa. Ya ce silar buɗe ƙofar so a nan cikin zuciya, kin sana haɗari na shige garari. Kallon kitse ne marogo daga baya na yi nazari, ina ganin na samu abin so har ina fahari. Samu budurwa kyakkyawa mai hankali, ashe illarta ya zarce wa macijiya a daɗi. Yaudara kika yi mun a yanayin da ban zata ba, kin zama yar kunama mai halbin da ban zata ba. Gayyata kika yi mun har a gida wai na gaida abba, ashe yaudara ce kika shirya domin kisa ni kuka. Amma ba komai kaddara ce zan ɗauka, sirrin so na boye har abada ba zan saki ba. Yau gani da cuta mai zafi cikin jikina, da kuwa jiki ta yau taɓuwa kisa na a rana. Kanjamau HIV ita ce cikin jikina, tambaya nake a masoya na kike bani suna. Ki cuci iyaye na dangi da yan uwana, ki sa mini cutar HIV da ba magani.